Labarin Shazaki na Kudan, mai gado da damin rake, kafin gari ya waye ya shanye abinsa. Shi dai wannan bawan Allah ana kiransa da suna Shazaki a nan garin Kudan. Duk inda ka gan shi yakan sha rake, wani lokacin yakan iya shanye dami ɗaya a lokaci guda ɗaya. Yakan tara rake ya kwanta ya gado da shi, amma kafin gari ya waye ya faɗo ƙasa saboda ya shanye raken nan tatas. Shi dai duk inda ka gan shi in kana so ka yi hira da shi ma ka sai masa rake, shi ne zai ɗan jima a gurin. Yakan tashi da asusuba ya je har gonar rake ta shan rake har sai ya ji cikinsa ya cika tatab, sannan ya kwaso raken nan ya taho gida a hanya yana sha, ya zo gida yana sha, sannan kuma ya ta rabawa yara suna murna. Wata rana da asusuba Kudan ya tashi ya tafi gonar rake kamar yadda ya saba, sai da ya zaɓi nunanne ya zaɓa ya darje, sannan ya shiga tsakiyar raken nan ya yi ta shan raken nan ya yi ta sha har sai da ya ji cikinsa ya cika, juwa ta fara kama shi, ya ji wani bacci nan take. Aiko bai wata ba ya shimfiɗa rigarsa a gefen bishiya ya kwanta ya yi ta shirgar bacci da asuban nan. Ya fara bacci mai nauyi sai mafarki da wani ƙudan zuma mai walƙiya mai haske ya zo yana kewaye fuskarsa yana cewa, Kudan Shazaki, ai ka tashi daga nan gurin don ba a kwanciya da asuba a ko'ina, ƙasa tana iya shanye sirrin jikin mutum. Nan take Kudan ya farka a cikin firgici yana kyarma, ya tashi ya kama hanyar zuwa gida, ƙafarsa tana sanyi jikinsa yana taɓari. Haka ya tafi gida ya lallaba. Bayan ya koma gida ya kwashe labarin nan kakaf ya gaya wa yara. Yara kuwa suka ɓarke da dariya suna ta nuna shi, suna ta yi masa dariya. Bayan dai tun daga wannan rana Kudan ya daina kwanta a daji, in ya sha rake sai ya yi sauri ya gudu gida abinsa. To, babban saƙo shi ne tashi da asusuba yana da muhimmanci, amma ba ko ina mutum zai kwashe jiki ya kwanta da asuban nan ba, saboda ƙasa tana iya shanye sirrin da ke jikin mutum a wannan lokaci.